fata insha Allah. To Allah ya bada sa'a. Mai canji. Da farko za mu so ka fara ɗan rera mana waka ko ƙwara guda ce yadda za a ji. Ka san an ce waka daga bakin mai ita tafi daɗi. So bari mu fara da waƙar gari. So gari ya waye ko alfijir ya sauka. Alfijir FM rediyon mu kai majika. Ga wazirin nata alfijir na sauka. To muna godiya kwarai da gaske wazirin nata mai canji a cikin shirin duniyar taurari. Wazirin nata me ya jawo ra'ayinka ka faɗa ka tsinduma a masana'antar fim ko ma in ce a bangaren waka? Gaskiya abin da ya ja ra'ayina na fara harkar waka, ni mutum ne dama mai so in isar da sako. Sai na tsani tunani na gani ta hanyar waka ita ce hanya mafi sauki wadda sako na zai je ga al'umma.